mafarki, mafarki, mafarki. Tari Beats. Almishirinku goro Sabiu ya kusa aure, ya kusa aure, na kusa aure, na kusa aure, na kusa aure. Na yi mafarki na zama ango, na wuce kwana daga shago, na yi amarya. Ni a jikina na ji ana ce min ka kusa aure, ni a jikina na ji ana ce min na yi amarya. Abokaina suna ce min mafarki karya ne. Ka kusa aure, so mai saka tsoro, so baya tsoro. Na shiga bin ɗauka ba za ta fidda ni ba. Abinda na yi kudiri ba za ni fasa ba, akwan a tashi baɗi ni ma zan ɗauki amarya. Ina angwance za ku sha zance, mi kuka shirya min ina ya amarya? Mi kuka shiryawa Sabiu ya kusa aure? Mafarki, mafarki, mafarki. Na shirya miki ɗakin so a mafarki, na nuna muku zaɓina a mafarki, wagaɗiya ta cikin raina a mafarki, za ni faɗa muku surarta a mafarki. Ba wai tsayin gashi ba wanga na duba ba wai fagen fuska ba kyalkyalin sura ba. A mafarki ne tana da kyan halaye, bata wa ƙawaye, ta dace sunaye Aisha kuma Indo, mai tagwayen suna Aisha. Can mafarki shirme ne kan soyayya.